ka sani gaskiya ne babu musamman dan takarar gwamna da yake irin wannan zabe ya shiga ƙananan hukumomi kuma ya kai wajen manyan ƙananan hukumomi kamar yadda ka gani na zuwa har gidan babban dagaci ya je gidan manyan limamai na wannan ƙananan hukumomi ya je mai matuƙar kansa da sa albarkarsu kusan jagorancin shugabannin jam'iyyar mu na PRP wanda dama su muka je mu yi godiyar godiya da bangaji na primary election da aka yi so muke amfani da wannan dama muke yin zaɓe babban abin da muke so mu kawo bambanci shi ne yadda ake mulkin jihar Kano ina so ya sha bamban saboda mulki wakilci kake shi shugaba da yake mulki wakilci yake na al'umma kuma kana wakilci na al'umma dole sai ka shiga cikin al'umma a nan ne za ka san matsalolinsu a nan ne za ka san damuwarsu sannan kuma ka iya share musu kawai kaga zaɓen da muke yi muna ƙara ganin yadda halin jihar Kano take ciki muna ganin irin wahalhalun da mutane suke sha wannan mu ma mun sha a wannan zaɓen saboda kaga idan gwamnati ta samu magana ce ta sai dai a duba a gani wanne za a fara a dinga rage a dinga rage har mu iya ƙoƙarin mu a kai wannan saɓanin yadda gaskiya shugabanni suke yi amma kuma ba abu ne sabo ba wanda Allah a wannan zamanin ne aka nuna an kai duba siyasar da wanda ya kaɓi tarihi zai da haka ake haka su malami na kano suka yi a wancan zamanin ne ku da PRP da abin da ke kenan ta nema al'umma ta ji wajen al'umma abin a hannun sa ya ke amma wannan karan sai ya shiga gari da suka ci misali suka mai da ita kuɗi sai dai a zauna a waje wannan su zo a gansu wancan su zo a gansu gaskiya wannan ba a tsari ne da muke ganin cewa zai haifar da shugabanci ingantacce za mu ka canza salon kuma za mu ci gaba da yin wannan yadda Like, share, and subscribe.